fai tana fashewa mu sha kwana ke America zan kai ki America da mu motoci ku ke har tausayin masu sai da motoci ne dan ina na cika wannan da mota ai ya foto direban jirgin masu ya ga ke shatara mu dauko shi kai mu rinka mai albashi duk kasar da zamu yi shi zai kai ai fai na fashewa wuce ki shiga gida me yake yi anan wuce ki shiga gida nace ba ki wuce ba wuce ki tawo mun da duma kuma da ciki zan tafi masallaci kai ba na ce maka ka sake zuwa kofar gidan nan ba wace sana'a kake kai baba ai ni nake da sana'a wace sana'a ce kai baba kaf unguwan nan na kowa mani din fai ne to baba na kowa mani din fai kaf unguwan nan ne to wace kasuwa ce kai kasuwa ce sabon gari ne ko kuma ina ba sabon gari bace ba kasuwar sun gace ba sun ga bace ba to wace kasuwa ce ai baba a waya take kasuwar nan idan ta fashe kai kanka kai kuɗi jirgi zan siya maka baba ni ta kai ka umara nake to na fara maka ka sake zuwa kofar gida na ba zan baka yata baba idan ta fashe fa inda nake da fine to kai ma yana siya maka jirgi na kai ka yawo na duk abin da kake so zan baka ba na so ba zan baka da Dangote da Atiku da Ganduje kai ga baki aka fada fa'i na duka ya fakatun kudin su me fa'i ne ba jirgi zan siya maka umara ne ba zan baka gaji da zuwa da ita baba ba zan baka yata ba ga maka ka tafi ba zan baka yata ba. It is very shameful for you to accept that. Kaji ƙarya sai ka fi Dangote